in ba haka ba zan iya ishara zuwa gare su insha Allah ta'ala in fitar da kalma ɗaya biyun abu gwargwaro abin da ya kama, amma a cikin in ka tabo zan iya magana akan su. Dan ai yanzu in san wanne ne za a yi. A fara magana akan mawdu'in magana. Tsaya tukunna, kana da ayoyi 21 go? 27 za ka yi mun nakadi akan su. Ba zan maka nakadi ba. Bil hakika ina tuhumar fasarar da kai. Tuhuma ce, ina tuhumar fasarar da kai. Idan mutum ya fasara ba daidai ba, in za ka warware ka gyara mai sunan shi. Na farko in nace ina tuhuma zai iya yi haka wani kauli ka gamsar da ni in kana da magabaci akai, in kuma baka da magabaci zai wata in iya khalafa maka anan ya zama nakadi. Yawa da haka in akwai magabaci ko wani abu mai kama da haka za ka iya gamsar da ni, matsala ce ta addini. Yawa da haka wannan shi sa in ce tuhuma, in nace tuhuma yumkin ya zama akwai abin da kawo daidai, akwai kuma abin da nake da inkari. Wannan shine magana da insha Allah ta'ala. Ba haka abin da nake bukata ba wannan shine na farko ba, wannan a cikin karatu zai biyo, zan rika daukan su ɗaya bayan ɗaya idan munasaba ta kama sai yi magana akai. Abin da nake so mu fara shine na farko tambaya ce zuwa ga malam. Bisa ga karatutukan malam da nake ji na fi sha'awar na ji abin da mu dai faɗa da baki da kansa, kuma in tabbatar da muryarsa ce ba kwaikwayon sa aka yi ba. In na ji wannan nakan yi sha'awar in tambaye shi abin da aka kawo min labari wannan kuma ba ni so na kawo shi in haka ito shi a yakinin, sai dai in tambayi malam haka ya tabbata ko bai tabbata ba. Malam zai iya sani ya faɗa ko bai faɗa ba insha Allah ta'ala. Ba haka abin da nake tambaya shine kawai in san menene matsayin malam akan karatun boko a Najeriya, sannan a dunkule menene boko, karatun boko a Najeriya a dunkule kuma menene boko. Na biyu a takaicen takaita in malai ban amsa akai ba mun sai mu shiga munakasha da. Na biyu sai magana akan aikin gwamnatin insha Allah ta'ala, sannan a Najeriyan can duka. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Yadda nake fahimta musulunci yana fahimtan wato ainihin kowane ilimi ta fuskoki guda uku. Fuska na ɗaya, wannan ilimin in ya zama ya dace da abin da alkur'ani da sunna ya tabbatar. Fuska na biyu, idan ya zamanto cewa ya ci karo da abin da alkur'ani da hadisi ya tabbatar. Fuska na uku, idan ya zama bai karyata alkur'ani ba kuma bai gaskata ba, sai ya zama kamar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mana magana dangane da ahlul kitabi. Idan suka kawo abu ya dace da abin da na kawo ku karba, idan suka kawo abu sai ya zama wannan abin ya ci karo da abin da na kawo ku watsar, sannan idan suka kawo abu bai karyata ba bai gaskata ba kuna da dama ku dauka ko ku watsar. To wannan fahimtan ita nake wa boko. Idan ita kadai tsagwararta wato ilimin kadai za a karanta ba tare da tsarin gwamnatin Najeriya kamar yadda shi malam ya faɗa ba. Idan a tsarin gwamnatin Najeriya ne a yadda makarantunmu suke a yanzu, saboda yanayin tarbiyya ni bana ba da fatawan mu shigar da yaranmu a haka saboda wasu dalilai da nake da su. Wannan shine matsayina kamun dama tambayan da malam ya. Na biyu kuma menene boko? Boko shine ilmin muka na zamani wanda ya zo mana ta hannun turawan mulkin mallaka, wanda a ciki akwai abin da ya shafi likitanci, a ciki akwai abin da ya shafi kere-kere, injiniyarin kenan, akwai abin da ya shafi noma, akwai abin da ya shafi geography, akwai abin da ya shafi physics, biology, chemistry, da kuma abin da ya shafi da sauransu dai waɗannan fannonin gaba ɗaya, da kuma harshen turancin kansa. To waɗannan abun kowanne idan abu bai ci karo da littafin Allah da sunnan manzon Allah ba, a matsayinsa na fanni bai da laifi. Idan ya zama ya ci karo da sunnan da alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zama za a yi watsi da shi kenan. Idan ya zama bai karyata alkur'ani ba, bai gaskata alkur'ani ba, bai faɗa da alkur'ani ba, to yana nan a matsayinsa lafiya lau. Idan muna da makarantunmu za mu ɗauki wannan fannin mu shigar a cikin makarantunmu mu karanta, saboda abin da ya sa ba za a je wancan makarantar ba dan fannin ba yanzu, kuma saboda tsarin makarantar kuma. Allahu a'lam. To na farko insha Allah ta'ala abin da malai yake nufi yanzu, idan ɗalibi ya tashi misali zai tafi Maiduguri karatu, Unimet ko Bayero University Kano, zai je karanta ko medicine ko engineering ko nawa mai kama da haka, a fahimtar malam halal ne ko haramun ne? A fahimta ta shine a tsarin da muke da shi a Najeriya bai halatta ba. Bai halatta ba, da bambanci da haramun. Kalmar da nake so, ya halatta ya je ko kuma ya haramta? Wato ai akwai abin da hukuncinsa na iya kawa saboda wani dalili. In ka ce haramun ya zama hukuncinsa ba zai iya canzawa ba, duk da cewa ko da zai canza ana iya kiransa haramun din.
na'am, ko ba haka ba? yawwa wannan shine. To amma abun ka gane cewa hukuncin na iya canzawa, wani dalili ne yanzu, wani illa ne ya hana. To a yanzu dai a yadda muke haliyan a cikin watan nan ɗalibi ya samu admission zai je biyu ke karanta medicine ko jami'a, bai halatta ba, kalma ce a dunkule. Yawwa, ya haramta ko yaya? Ai ka fata ka zai dauka. Aiwa, ina iya cewa wancan, amma menene bambancin su? Akwai bambanci. Yawwa, abin da yake rashin halasci zai iya kaiwa na farko zuwa ga shiga matsayin makaruhi, zai iya shiga zuwa ga matsayin haramun kai tsaye, zai iya haura zuwa ga darajar fiye da darajar wannan. Kawai rashin halascin sa dole a bashi manzila akan qawaid fiqhiyya. to wannan haramun ne. Wannan shine nake so in ji. Na biyu, magana akan karatu na boko ko kuma aikin gwamnati. Musulmi ne, yana asibiti a nan Bauchi, specialist, yana aiki, iya damuwarsa shine aikin ya taimaki yan uwansa musulmai da wannan niyya. Daya. Na biyu, wani watakila yana karantarwa a secondary comprehensive ko government science secondary school Gombe, ko yana aiki a gidan rediyo, ko kuma yana karantarwa a A level. Wannan ya halatta a Najeriya ko kuma ya haramta a wannan tsari? A wannan tsari kashi biyu ne. Akwai bangaren da ya shafi abin da ya shafi dokoki kai tsaye, dokokin kasa, dokokin kasa kai tsaye. Akwai bangarorin da ya shafi wato amfanin mutane ne, bai shafi dokokin kasa ba. Wannan wanda ya shafi dokokin kasa kai tsaye bai halatta, haramun ne. Wanda kuma bai shafi dokokin kasa kai tsaye ba, wannan wato ainihin malamai, akwai sabanin malamai akai. In akwai sabani dole zaka samu mawkifi tunda zaka yi munakasha. Halascin sa kake gani ko kai kana ganin haramcin sa? Dan zan iya bayyana maka. Yawa, barakallah, ka san akwai sabanin sannan ka san matsayina ba? Shine. Yawa, haramcin sa kana ganin haramun ne mutum ya shiga waɗannan ayyuka da insha Allah. To bil hakika waɗannan sune abubuwan da daman na so mu ainihin tahalilin su daga farko, bayan nan sai mu kutsa zuwa ga magana kai tsaye insha Allah ta'ala. Malam da yace haramun ne, menene misali na farko akan karatu da aikin a dunkulen su? Me yasa suka zama haramun? Karatun ne, a cikin karatun wanne ne yake haramun, wanne ne yake halal? Ɗaya kenan. Na biyu, a tsarin me yasa ka haramtar a cikin tsarin, ko kuma ka ɗauki matsaya ta fahimtar haramci? Me dalili a kai? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na ji daɗi da yake shi malam ya san wannan fannin. Na farko misali a cikin subject din akwai abin da ya shafi su biology. Wannan subject din kamar yadda yake sananne ne, wato ainihin akwai aƙida ko kuma a ce akwai abin da suke da shi nasu na Darwinism, wato Charles Darwin. Wannan suna da ƙudurce cewa shi ɗan adam asalinsa ba yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin ba. Suna ganin kawai wani sinadari ne daga baya zai zama kwaro, ya zama kaza, ya zama kaza, har ya zama dan adam. Daga nan ma akwai tsammanin dan adam din zai samu wani tatawur a irin nasu tunani, ya canza ya zama wani abu wanda ba wannan ba. Na biyu, akwai abin da ya shafi wannan a cikin subject guda daya na dauki abu guda daya. Na biyu, akwai abin da ya shafi geography. Akwai theory of revolution. Wannan abin da wato suke a cikin akidansu ko kuma a cikin fahimtarsu shine wato duniya tana gudana ne a yanayin da su suka fahimta, shine wato yanayin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci duniya. A bangaren rana akwai abubuwa wanda suke kiransa ukulan ashara, kamar da kai mai kawo, ko kuma wanda suke ce masa 9 planets, tare da rana kuma sun zama guda 10 kenan. Waɗannan abubuwa bayan sun samar da su a nasu bincike ba tare da nasoshin alkur'ani da hadisi ba, sai suka ba su sunaye waɗanda suke na gumakan girkawa ne, kamar su Mercury, kamar su Venus, kamar su Earth, kamar su Mars, kamar su Jupiter, kamar su Saturn, Uranus da sauransu dai. Waɗannan abubuwa guda 9, waɗannan fahimtu ɗin kai tsaye sun saba wa abin da alkur'ani da sunna ya tabbatar. Wannan karanta shi ba zai halatta ba bisa ga wannan dalili. Na biyu, kaman wato abin da ya shafi a sociology, suna da matsala akan abin da ya shafi wujudullahi ta'ala, wato samuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala su a ganin su ba su tabbatar akwai shi ko babu shi ba. Sannan kuma dalili mai karfi a wajen su tunda baya ganuwa, babu shi ne.
sannan kuma akwai abin da ya shafi geology, suna da abin da suke kira big bang theory, wanda suna da tunanin cewa Allah ta